ban dami kowa ba, kar wani dan damuwa ya dame ni. Ban zagi kowa ba, kar wani dan lawa ya zage ni. Na iya lissafi sosai, karyan jahili ya cuce ni. Kuma na san yancin kaina, ilimi na da dan kudi na. Kuma na san darajan kaina, darajan kaina. Tunga ban dame ka ba, to kai ma karka dame ni. Tunga ban zage ka ba, to ni ma karka zage ni. Idan ka guje ni kama kanka, zaka zo ka neme ni. Idan ka rike ni kama kanka, dole zaka more ni. Ina sanya mai kyau in ci mai kyau, har a zo a roke ni. Sun dauka na mutu ne, haba malam, bacci ne ya ɗebe ni. Da ina nan ba sa so na, bayan na tafi ne suka neme ni. Ku kalle ni kyauta don sora kaɗan, kuna biya ku kalle ni. Duk da na girma bana mantawa, mama ce ta goye ni. Ina da 'yan mata 16 kuma wai duk so suke su aure ni. Shekaru na sun wuce 16, na fasa auren Rashida. Bani son mai kirar Sabada, na fi son mai siffar Sayyada. Ta ga saurayi kiran Paris, wai wannan wani irin zamani ne, wannan Yongsi mai zamani ne. Ban dami kowa ba, kar